Tashar Gasau TV aka kamo a kan manhajar YouTube ta cikin labaran duniyar, wanda a labaran za ku ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya sun shiga yajin aiki a yau Litinin bayan rashin cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashi. Haka kuma gwamnatin tarayyar ta bayyana ƙudurinta na kai matasa 50 zuwa ƙasar China domin su koyi fasahohi daban-daban. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fidda jerin sunayen 'yan dabar da take nema, wanda ta ce lalle su miƙo kansu. Daga ƙetare kuwa kumban China ya sauka a kudancin duniyar wata. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga su ɗaya bayan ɗaya, wanda ni Bashir Ahmad zan karanto. Haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun tsunduma yajin aiki a yau Litinin bayan da suka gaza cimma matsaya da gwamnatin tarayyar Najeriya. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun sanar da hakan ne jim kaɗan bayan tashi baran-baran tsakaninsu da shugabannin tagwayen majalisun Najeriya, wato shugaban majalisar dattawa Godwin Akpabio da kuma na majalisar wakilai Alhaji Tajuddin Abbas. A cewar shugabannin ƙungiyar TUC Osifo da NLC Joy Ajero, babu gudu babu ja da baya akan batun tafiya yajin aikin, duk da sun shafi awanni 4 a jiya suna tattaunawa da shugabannin majalisun Najeriya. Ƙungiyoyin ƙwadagon dai sun ayyana tafiya yajin aikin ne a sakamakon takaddamar da ke faruwa tsakaninsu da gwamnatin Najeriya akan batun mafi ƙarancin albashi. Sai dai ita kuwa gwamnatin tarayyar ta ayyana ƙudurinta na kai matasa 50 zuwa ƙasar China domin su koyo fasahohi daban-daban ta yadda za su ciyar da ƙasar gaba. Mai bawa shugaban ƙasa shawara akan fannin jin ƙai da walwala, Dele Bulus Yakubu ce ta bayyana hakan a yayin zantawata da jaridar GTR Hausa a babban birnin tarayya Abuja, inda ta ce wannan ci gaba ya zo ne a sakamakon wata yarjejeniya da gwamnatin ƙasashen biyu suka kulla a yayin wata ziyarar aiki da ta kai ƙasar China ta hannun ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar. Bulus ta ƙara da cewa akwai wasu yarjejeniyoyi da suka kulla a ƙasar Sin waɗanda za su tallafa wa Najeriya a fannoni da dama, musamman ta fannin inganta rayuwar matasa da ma masu buƙata ta musamman. Bugu da ƙari ta kuma ce cikin shekara guda ta yi ayyuka sama da 70 waɗanda suka shafi mata, matasa da kuma masu buƙata ta musamman a wasu jihohin ƙasar, wanda kuma yanzu shirye-shirye sun yi nisa wajen faɗaɗa ayyukan a jihohin ƙasar da ma babban birnin tarayyar Abuja. A ƙarshe ta yi fatan al'ummar ƙasar za su ci gaba da bawa gwamnatin Bola Tinubu haɗin kai domin ya zama ya samu damar tsamo ƙasar daga halin kunci da matsi da ake fama da shi a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta taya al'ummar Indiya murnar kammala zaben ƙasar. Cikin wata sanarwa da ministan harkokin wajen ƙasar Yusuf Maitama Tuggar ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana Indiya da cikakkiyar mai bin tsarin dimokuraɗiyya a duniya. A cewarsa, wannan zaɓe ne na tarihi da aka shafe kwana 44 ana gudanarwa, shine babban zaɓe da aka taɓa yi a tarihi, inji sanarwar. Kimanin mutane miliyan 668 daga cikin al'umma ƙasar biliyan 1 da miliyan 400 ne suka kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen da aka kwashe kusan wata guda da rabi ana gudanarwa. Masu kallon mu kada dai ku sha'afa, labarai da rahotannin na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da jerin sunayen 'yan daba 13 da take buƙatar su kawo kansu ga rundunar ko kuma su yi amfani da doka wajen kama su. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce waɗanda sunayensu ya fito dole su miƙa kansu ko kuma su kama su ta ƙarfin doka. Kuma rundunar ta fitar da wannan matsaya ne biyo bayan karuwar rikicin dabar da yake neman dawowa a wasu unguwannin ƙwarar birnin Kano. A don haka ne suka buƙaci waɗannan mutane da sunayen su ke ƙasa su miƙa kansu. Kuma dai sunayen sun haɗar da Halifa Here, Sheye Injiniya, Yusuf Ilo, Walidi Awol Kafinta, Tijjani Rattago, Agiri Balarabe, Ɗan Kasuwa, Ɗan Makare, Nasir Madadi, Halifa Famfan, Jamilu Fiye, Said Zawayi da kuma Inyasi. A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da bayar da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kare dukiyoyin al'ummar jihar gaba ɗaya. Allah ya yi wa kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Bauchi rasuwa a sakamakon haɗarin mota.
Kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Bauchi Ahmad Jalam ya rasu ne a sakamakon hatsarin motar da ya faru akan titin Misau zuwa Darazau. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da mashawarcin gwamnan kan kafafen sada zumunta Alhaji Nuru Abdullahi Baban Zara ya aikawa jaridar GTR Hausa a safiyar jiya Lahadi, wanda kuma tuni aka yi jana'izar mamacin kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Kafin rasuwar kwamishinan shine yake rike da sarautar Sa'in Jalam da ke karamar hukumar Dambam, inda ya rasu ya bar mata 2 da kuma yara. A ƙarshe gwamnan ya yi addu'ar Allah ya ji kansa, ya ramshe shi kuma ya ba wa iyalansa da ma al'ummar jihar Bauchi haƙurin wannan rashi. Hukumar NAFDAC ta yi gargaɗi kan amfani da sinadarin sniper don taskance abinci. Cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet ta ce tana ankarar da jama'a game da illar amfani da sinadarin wajen kare abinci daga lalacewa. Hukumar ta ce tun a shekarar 2019 aka haramta sayarwa da amfani da sinadarin da ke cikin ƙananan kwalabe, yayin da aka sahali sayar da manyan kwalabe musamman ga amintattu masu samar da magungunan ƙwari ga manoma. A baya-bayan nan ne dai wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta a ƙasar ya nuna yadda wasu ke amfani da sinadarin wajen adana nau'in abinci kamar kifi, wake da wasunsu. Daraktar kula da magungunan dabbobi ta ƙasar Dr. Ramatu Momodu ta ce amfani da irin waɗannan sinadarai musamman na magungunan ƙwari domin taskance abinci irin su wake daga lalacewa ba hanya ce sahihiya ba da hukumomin lafiya suka amince da ita. Daga ƙetare kuwa, kumban China ya sauka a kudancin duniyar wata. A farkon watan Mayu ne aka harba kumban mai suna Change 6. Kafofin yaɗa labaran China sun ce wani kumban da aka harba zuwa duniyar watan ya sauka a ɓangaren watan da ba a taɓa zuwa ba, kuma zai ɗebo samfuran duwatsu da za a gudanar da bincike a kansu. Kumban mara matuƙi mai suna Change 6 wanda aka harba a farkon watan Mayu ya sauka a wani yanki da ke ɓangaren kudancin duniyar wata. Masana kimiyya na farin ciki da matakin saboda a cewar su za su sami damar nazarin waɗannan duwatsu da babu wanda ya taɓa ganin irin su. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tushen muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya sun shiga yajin aiki a yau Litinin bayan rashin cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashi. Haka kuma gwamnatin tarayyar ta bayyana ƙudurinta na kai matasa 50 zuwa ƙasar China domin su koyi fasahohi daban-daban. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fidda jerin sunayen 'yan dabar da take nema, wanda ta ce lalle su miƙo kansu. Daga ƙetare kuwa kumban China ya sauka a kudancin duniyar wata. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar ta Gasau TV akan manhajar YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.